Masu saurare barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Inda mai sauraro a yanzu haka tabbas kasurgumin ɗan bindigan nan wanda kuka fi sani da Bello Turji, za mu iya ce muku ya kai lamarin da Bello Turji ana tunanin cewa fa gwamnatin ƙasar Najeriya da ma jami'an cikinta kamar suna jin tsoron Bello Turji ne, inda har wasu labarai da rahotanni suka tabbatar da cewa Bello Turji ya sai wata hula mai hangen nesa a cikin dare wanda aƙalla kuɗinta za ku yi mamaki idan kuka ji da iya dalolin da ya siyi wannan hula. To amma abin mamakin shine ta ina yake samun kuɗi har daloli da zai iya siyan wannan hula bayan ta'addancin da yake gudanarwa da kuma kidnapping, wanda idan ba ku manta ba sama da shekaru 5 Bello Turji shugaban 'yan bindiga yana cin karensa babu babbaka, kuma har sakin bidiyo yake yi, ba ma iya shi kaɗai ba har da ƙananan 'yan ta'adda ma za ka ga har live suke yi a TikTok, haɗi da su saki bidiyo su turo zuwa ga al'umma baki ɗaya domin su ƙara tabbatar da cewa su fa sun gagari gwamnati ne. Hakan ne yasa a kwanakin baya ma su saki wani bidiyo inda suke aikata abin da bai dace ba da wata budurwa. Mai sauraro sai ka gyara zama ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu da muke tafa da shi a yanzu haka domin jin cikakken wannan rahoto da muke tafa da shi. Amma kafin nan muna roƙonka idan har wannan shine farkon fara zuwanka wannan tasha mai albarka, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ku dinga samun bidiyoyinmu waɗanda za mu dinga kawo muku a kodayaushe. Sannan kuma kada ku manta ku yi mana like a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ku yi mana comment domin jin ra'ayinku bayan sauraron wannan rahotanni da muke tafa da shi a yanzu haka dangane da matsalar tsaron da ake samu a ƙasar nan tamu ta Najeriya, inda wasu suke ganin cewa bai kamata ma Bola Ahmed Tinubu ya koma kan kujerarsa ta shugaban ƙasa ba, domin ya kasance cewa baya aikata abubuwan da ya dace a matsayinsa na shugaba, musamman matsalar tsaro ta wannan ƙasa tamu ta Najeriya, domin zan iya ce muku tafi komai taɓarɓarewa. Kidnapping ya yi yawa a yanzu haka, sace-sace, bare ma 'ya'ya mata sai su shiga daji guda ɗaya su kora matan su kashe mazan baki ɗaya. To wannan da me ya kama? Domin tabbas muna roƙo Allah ya kawo mana shugabanni na gari domin kawo matsalar wannan rashin tsaro da ake samu a wannan ƙasa.